wa qila li wahab bin munabbih aka ce da shi alaysa la ilaha illa allah miftahul janna alaysa la ilaha illa allah miftahul janna qala bala shin makullin shiga gidan aljanna ba la ilaha illallah ba ne? Yanzu masallacin nan ba ga makulli ban na gani ba aka rufe ta kana iya bude masallacin nan ba da wannan makullin ba? Ai sai da makullin ko? Gidanka babu makulli akramakumullah. Kuna da gidajenku kuna da makullayya ko? To yanzu nan in ba ka yi amfani da makullin da zai bude kofan ɗakinka ba zai bude ta? To sai aka ce wa Wahab bin Munabbih rahmatullahi alayhi alaysa la ilaha illallah miftahul janna, shin la ilaha illallah ba shi bane makullin shiga gidan aljanna ba? Faqal sai ce bala, qala bala, yace na'am bala, babu kwankwanto haka al'amarin yake. Kana so ka shiga aljanna to riko la ilaha illallah. Amma kuma ku duba abinda Wahab bin Munabbih, ina son mana shimfiɗa ne saboda ba mu samu lokacin da za mu bi shurut ɗin gabaki ɗaya a bayyane yadda ya kamata ba, sai dai mu bi su na outlining. Sai Wahab bin Munabbih sai ce walakin ma min miftahin illa walahu asnanun. Wake da makulli ana ya bani, muna son practical sosai ba na makulli. Na'am, wannan makullin ta Toyota ce ko ba haka bane motarka? Sai aka ce to shin ba da makulli ake bude mota ba? Sai ka ce da makulli ake bude mota, amma kuma ai duk makullin da ka gani a duniya akwai hakora. Yanzu kana ɗaukan wannan ka bude mota na da ita za ta budu? Kana ɗaukan wannan ka buɗe wannan kofar za ta buɗu? Ya ce ba wai kai makullin la ilaha illallah, amma ka sani duk makullin da ka gani a duniya akwai hakora. Shi ne yake nufi cewa walakin ma min miftahin illa wa lahu asnanun fa in ji'ta bi miftahin lahu asnan futiha lak. Ai idan ka zo da makullin da hakoran, ita ce hakoran da ke shiga kofan gidan aljanna, Allah za a buɗe maka kofan gidan aljanna ka shiga. Wa illa lam yuftah lak, in ba haka ba ko da ka rike makulli la ilaha illallah, in ba hakorin da ya kamata su samu ba, sunan makulli sunan la ilaha illallah, amma hakoran ba na la ilaha illallah ba, wallahi ba za a buɗe maka kofan gidan aljanna ba. Me ake nufi da makullayyan nan? Hakoran nan su ne shurut ɗin, su ne hakkin la ilaha illallah ɗin. Sai da su ake buɗewa. Kana rike da makullayya amma sai ka cika, sai ka wasa bakin ya zo hakorin ya zama daidai irin na wannan kofan, ba ka ba za ka iya samu fake one a hannunka kuma ba za ta buɗe ma kofan. Shi yasa munafikai sun ce la ilaha illallah, suna da kira makullin ko, amma wallahi ba ta buɗe musu kofan gidan aljanna. Yukhadi'una Allah alladhina amanu ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun.